Kainuwa dashin Allah. Littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da kuma tsira da amincin su kara tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon kaka karshen aikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Kainuwa dashin Allah littafi na biyu za mu shiga kai tsaye masu saurare na idan ba ku manta ba a cikin littafi na ɗaya. Mun dakata ne a daidai inda sai da komai ya lafa sannan bacci ya yi gaba da shi. Ita kam shiru ta yi dan baccin ya bar idanuwanta. Tare da tana tunani kala-kala kafin ta yi bacci. Allah sarki, a nan muka dakata to kuma je zuwa cikin littafin na gaban ma wato na biyu don jin yadda za ta kaya. Magajiya da kanta ta sa aka gyara ɓangaren da za ta zauna, sannan ta sa aka sanar da sarki akan komai ya kammala, shi kuma ya aika a sanar da su lokacin da za a ɗauko su. Da daddare aka sa ta yi wanka, bayan ta sa kaya aka miƙo mata alkyabba irin masu ƙarfin gaske da nauyi irin na da aka sa mata. Mamaki sam ya hana ta magana. Sarka ta zira aka sa mata abin kafa da awarwaro. Kasa jurewa ta yi, ta kalli baiwar tata ta ce, amma wannan shigar ba ta yi yawa ba, ni fa na fara tsorata. Baiwar ta yi kasa da kai ta ce, ta yaya kaya zai yi yawa bayan haka al'adar masarautar take? Cikin tsananin mamaki ta ce, masarauta? Kallonta baiwar ta yi ta ce, mana, duk abin da muke koya miki ai abin da zaki ko zaki tarar a can muke yi. Wani abu ne ya tsaya mata a makogoro. Sarauta, ba shakka ta gane yanzu, wato abokin yaya ne wanda kusan duk labarin yaya baya wuce na sarki Abdul Samad. Lallai shi ne ya aure ta kenan. To amma ina ita ina shi? Ta ina? Ita da ba cikakkiya ba? Ji ta yi an dafa ta, hakan yasa ta yi firgigit daga tunanin da ta tafi. Baiwar ta ce, ranke daɗe ana jira. Da kyar ta fara daga kafarta suka fita. Allah sarki, haka suka isa gidan tunani duk ya ishe ta. Ɓangarenta aka wuce da ita suna tafe ana gaida su don ma ba ta ganin su saboda fuskar ta a rufe take. Har suka shiga aka ajiye ta akan bakin gado, nan kowa ya fita aka barta da baiwarta guda ɗaya. A ka'ida bayan an ɗaura mata aure akwai wasu bukukuwa da ya kamata a yi a gidan sarautar, sai dai Abdul Samad ya turo a sanar da magajiya akan kar a yi. Ta yi mamakin jin haka, ta aika a tambaye shi dalilin ganin al'adar gidan ce hakan. Abdul Samad ya ce gani yayi ba a dade da yin taron suna ba, shi yasa baya son almubazaranci. Magajiya ta yi dariyan jin haka don ta san lallai uzuri kawai yake nema na kar a yi, amma wannan ai ba hujja ba ce ba. Hakan kuma ya nuna mata lallai sarki ba san auren yake ba, da alama akwai wani abu a ƙasa ne. Basira kam da yake mai son shiru ce, zaman bai dame ta ba. Yau tana tashi baiwarta ta sanar da ita zuwa gaida magajiya. Bata san dalili ba, sai dai tana jin sunan ta ji gabanta ya faɗi. Jiki a sanye ta fito suka nufi ɓangaren magajiya. Bayan kowa ya zauna, ita da ragowar matar nan ta gaida su, kowa na mata kallon wulakanci, kallon wacce ba a so. Fitowar magajiya ya sa ta ga kowa ya nutsu, nan ta juya suka haɗa ido. Kwarjini da cikar zati irin na magajiya da isa da mulki ya sa Basira ta yi saurin ɗauke ido. Gabanta kuwa ya ki daina faɗuwa. Addu'a kawai ta shiga yi har magajiya ta zo ta zauna. Basira ta ɗago suka kara haɗa ido, gani ta yi magajiya ta mata alama da hannu. Jiki a sanye ta isa gunta. Magajiya kicibus. Magajiya ciki muryar raɗa ta ce, sau ɗaya zan faɗa miki, tsaya ki ji da kyau. Yau ya zama rana ta farko kuma ta ƙarshe da zan jiyo in ga idanuwanki a kaina. Ba na son kallo. Cikin ina ta ce, tuba nake. Nan ko kowa ya gaida magajiya, sannan aka kawo abinci. Ita kam da kyar ta ci kaɗa. Nan aka kawo musu ruwan zafi an mai hada-hada. Ita kan Basira komai ya ishe ta a gun abincin ma da kyar ta ci, ruwan zafi kam da kyar ta iya yin kurɓa ɗaya. Magajiya ta kalle ta ta ce, shanyewa zaki ai,
Basira ta yi kasa da kai ta ce ranki ya daɗe, ba na iya shan ruwan zafi tun ina karama. Magajiya ta yi wani murmushi ta ce, in kin sha ya kashe ki. Basira a gabanta na faɗuwa da tsoro, gashi har ga Allah ba ta shan ruwan zafi don tun tana yarinya da ta sha sai ta yi ta amai haka kuraje suke feso mata a bakin inda har ta sha ruwan zafi. Tun daga nan aka hana ta. An nemar mata magani amma ba a dace ba sam. Nan ta ɗago kofin ta fara sha, kafin ta shanye kuwa sai amai ya feso. Nan ta miƙe da sauri ta fita ta shegala amai, kankace me kam kuraje sun cika bakinta. Tsoro ya kama Magajiya, gashi ranar kwanan Basira ne. Ya za ta yi in mai martaba ya tambaye ta dalilin hakan? Wannan kenan. Ganin yadda take yi sa Magajiya ta ce a mai da ita ɓangarenta. Nan kowa ya miƙe ya fita sakamakon sallamar su da ta yi. Suna fita ta aika aka kira mata yayanta Hisham. Bai daɗe ba ya shigo, nan ta sanar da shi komai, sannan ta ɗaura da cewa yanzu in mai martaba ya tambaye ta ta faɗa mai tirsasa ta nai zai yi zargin wani abu, ka san halinsa sarai. Hisham ya yi shiru sannan ya ce bari na kira mai magani ya duba ta. Wani mugun kallo ta buga mai wanda ya sa ya ce tuba nake, ashe fa babu namijin da ya isa shiga ɓangaren matan sarki ba tare da izini ba ko an san shi. Kanta ta ɗauke daga inda yake ta ce ka faɗa ma turaki ya tabbatar mana, amin, ka faɗa ma turaki ya tambaye mana kaninsa ko akwai maganin da zai warkar da ciwon, tun daga kanin nasa ya san kan magungunuwa. Nan ya amsa da to, sannan ta kara kallonsa za ta yi magana. Ya yi saurin cewa na fahimci komai, kina so ki ce shi turakin ya rike maganar a sirri. Murmusawa ta yi kaɗan sannan ta juya kai. Hisham ya miƙe ya fito, yana fita waje ya yi ɗan kwafa tare da kallon inda ya fito sannan ya yi gaba. Basira kam kwanciya ta yi, ta shiga bargo saboda sanyin da ke ratsa ta. Ita kam ba ta san gidan nan sam, ita kam ba ta san gidan nan sam. Ita duk rayuwar ma ba daɗi take mata ba. Inta ita ce har gwara can inda ta fara zama akan nan, dan akalla a can gidan bayi in suna hira suna sa ta dariya, amma nan kam tana ji tun da ta shigo har yau ba ta yi dariya ba. Tana nan kwance aka aiko mata da magani, ko kallon maganin ba ta yi ba, don ita kam ta saba da ciwonta in ta kwana washe gari zai baje. Bayan ta yi isha'i ne wasu bayi suka shigo suka tsaya a inda take. Babbar cikinsu wacce suka zauna da ita a can ne ta matso kusa da Basira ta ce ranki ya daɗe, wanka za ki tashi ki. Basira ba ta yi musu ba, ta miƙe saboda a can an sanar da ita yin musu laifi ne kuma yana jawo a rage ganin girmanta. Ban ɗaki ta wuce, ruwan zafi ne aka saka a katon baho, an saka abubuwan kanshi kala-kala. Kina shiga gab ɗakin wani daddaɗan kamshi ne zai buge ki. Nan ta sa ta a ruwan zafin. Bayan sun gama wankan ne suka bata wasu kaya masu tsafta ta saka, sannan wannan matar ta miƙo mata wani ruwa a kofi. Ba musu ta amsa ta shanye. Maganin ba daɗi, bata kuma san da me aka yi shi ba, sai dai ta san akwai zuma a ciki. Tana gama shiryawa wata mata ta shigo mai ɗan jiki haka. Tana shigowa suka gaishe ta, jin suna cewa jakadiya yasa ta fahimci wace ce. Jakadiya ta kalle ta sannan ta gaishe ta, ta ce ranki ya daɗe mu je ko. Basira ba ta yi musu ba, ta bi bayanta. Sun ɗan yi tafiya kaɗan kafin su shiga wani ɓangare sosai an tsara ɓangaren, gashi kato. Ita tana tunanin ɓangaren Magajiya ya fi kyau, sai dai yau ta gane wannan ya fi, ga girma ga kyau. Kofar wani ɗaki suka isa sannan jakadiya ta kwankwasa, daga ciki aka ce shigo. Jakadiya ta kalli Basira, nan Basira ta shiga don ta gane hakan ake nufin. Katon ɗaki ne sosai, gininsa ya sa ta saurin mai da kanta kasa. Murmushi ya sake sannan ya ce amarya karaso mana. A hankali Basira ta karasa inda yake, ta tsugunna nesa da shi sannan ta ce barka da dare. Alama ya mata da hannu akan ta matso kusa da shi. Idanu ta ɗan zaro kaɗan, tana tsoron kar ta matsa ya kula da bakinta da yake cike da kuraje har kan ɗan labbanta.
ganin yadda yake kallonta yasa ta matsa kaɗan, hannu ya kara nuna mata akan ta kara matsowa. Basira ta rasa yadda za ta yi, a hankali ta matsa, sai dai ta sunkuyar da kanta. Abdulsamad ya sa hannu ya jawo ta kusa da shi ya ce, baki ga me ke gabana ba ne? Sai a lokacin ta kalli gun, abincinsa ne a gun da 'ya'yan itatuwa. Ya kalle ta ya ce, zuba min. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, wanda hakan ya sa ya kalli bakinta. Mamaki ne ya kama shi, ya ce, menene hakan a bakinki? Da sauri ta rufe bakin. Matsowa ya fisgo hannunta, sannan ya ce, buɗe bakinki. Tsoro ne ya kama ta, don Allah ya bashi kwarjini. Buɗewa ta yi cikin tsoro, idanun shi ta ga sun canza cikin faɗa. Ya ce, me hakan? Me ya faru da ke? Ai san da kike can ba haka kike ba. Bakinta ne ya fara rawa cikin tsoro. Ta ce, ba na shan ruwan zafi ne, sai ɗazu tsautsayi ya sa na ɗauka na sha, amma fa na warke. Kallanta ya yi cikin kokonto. Da sauri ta ce, tun ina karama na daina sha, sam na ɗauka na daina. Ta ɗauka zai yi faɗa, sai ta ji ya ce, ki dinga kula, yanzu bari na sa a samo miki magani. Kai ta girgiza ta ce, ai gobe zai warke. Jakadiya wacce ke makale a kofa ta saka kunne, tana jin komai. Da sauri ta juya ta fara tafiya cikin sauri kamar za ta kife. Shi kam sarki daga wannan matsowa ya shiga wani al'amarin daban, ya manta da abinci. Wannan kenan. Jakadiya kan bata tsaya ba, sai a ɓangaren magajiya. Tana isa ta nemi izini ta shiga. Zubewa ta yi a kusa da magajiya, nan ta zayyane mata komai. Murmushi magajiya ta yi ta ce, da alama tana da hankali. Jakadiya ta ce, ni ma na kula da hakan. Magajiya ta ce, yaya ya kusance ta? Jakadiya tsoro ya kama ta, ita kam sam ta manta ma aiki biyu aka sa ta ji me za ta ce, da kuma ko sarki ya nemi Basira. Kallanta magajiya ta ce, menene ya kallanta magajiya ta ce, menene nyawu? Jakadiya ta haɗe, ta san halin magajiya sarai, ba ta da kyau. Ko yayanta ba raga mai take ba, hatta sarki in ranta ya ɓaci sai ta san yadda ta yi ta kona mai nasaran. Ita kuwa ina yi mata laifi, amma ita kam tana ganin mai zai sa sarki ya kusance ta, bayan raguwar matan ma sai ya dade bai kusance su ba. Magajiya ta kafe ta da ido. Jakadiya ta saki murmushi ta ce, ina fa? Yana gama tambayar ta yayi kwanciyarsa, don ko abinci bai ci ba ma. Magajiya ta saki wata bazawarar dariya ta ce, ni kaina jikina ya ban haka, saboda Basira yarinya ce, ba za ta wuce shi 16 zuwa 17 ba. Shi kuma na san shi sarai, baya son kusantar yara ko ya aure su, ya fi so sai sun girma. Jakadiya ta saki dariya ta ce, ai mai martaba ke kadai ce a gabansa. Hajiya Magajiya, mahaifiyar Yarima Abdulmajid, magajiyin sarki. Kanta ta juya tana murmushin kasaita. Nan Jakadiya ta mata sallama ta yi waje. Magajiya ta yanke shawarar daina ba Basira shayin nan, saboda ta ga abin da ya faru, sannan ta ji mai martaba bai fara neman ta ba. Hakan yasa ta sa Hisham ya samo mata wani wanda ba sai a ruwan zafi ba, don gwara a samo mata ta ajiye kafin mai martaba ya fara tunanin kusantarta. Jakadiya kam bayan ta dawi ta tambaye wata baiwa wacce take ta hannun damanta, ta ce ita ta bari a gun, dama ta tafi kai gulma akan ko wani abu ya faru. Baiwar ta faɗa mata, ai tana tafiya aka yi abu. Ba ruwa na ni kam. Shiru Jakadiya ta yi, tsoro falranta, sai can ta ɗan yi tsaki ta ce, to ai ba abin da zai faru ma, don ina ji sarki juya ne, in ba haka ba matansa nawa har yanzu ba haifuwa. Da ya kwanta da su da kar ya kwanta da su duk ɗaya ne. Baiwar ta ce, wani juya kuma bayan magajiya ta haifu? Jakadiya ta yi dariya a ranta ta ce, sai dai a raina wa dolo hankali, amma ni da nake zuwa gurinta ban ga wani alamar ciki ba, wanda nake gani kuwa bai min kama da ciki ba. Sannan kuma menene dalilin tura ni tafiya zuwa masarautar Kano a daidai watan haifuwarta? Ni na san akwai wata akasa. Murmushi ta yi a ranta, ganin komai ya zo mata daidai. Wannan kenan.
Wannan kenan. Bayan wata hudu Basira kam duk ta rasa me ke damunta. Ba ta iya cin abinci, gashi ruwa ba al'adarta. Amin, gashi shiru ba al'adarta, sai dai bata kawo komai a ranta ba. Haka kuma tana kokarin yin komai da ya kamata, wanda hakan yasa ba wanda ya yi tunanin komai. Sai dai a 'yan kwanakin nan ta fara zargin ko ciki ne, ganin yanda cikinta ya yi tauri sannan ya ɗan fara tasowa kaɗan. Magajiya kam na son Basira yanzu tun da ta ji abin da ya faru. Haka za ta yi ta aika mata da abubuwa. Ita kan Basira har yanzu ta kasa sakar zuciyarta da matar. Matsala ta fara faruwa ne daga sanda kanwar mahaifiyar Magajiya ta yi tattaki na ziyara ta kawo ma 'yar yayarta, wanda a lokacin matan sarki duk suna zaune kwasar gaisuwa. Kallo ɗaya Tama Basira tsoro ya kama ta don ta kallo ɗaya Tama Basira tsoro ya kama ta don ta fara dashewa irin na masu cikin nan. Ido ta kura ma Basira, wanda har ta san akwai matsala. Da sauri Basira ta ɗauke idonta daga kan matar. Wannan kenan. Suna fita, kanwar mamanta wato Anti Lami ta matso kusa da ita tare da cewa, Magajiya, ni kan wancan wace ce? Ta faɗa tare da nuna inda Basira ta zauna. Murmushi Magajiya ta ce, a Basira, ke ma ta burge ki ne? Ban san me yasa ba, amma yarinyar ta shiga raina. Anti Lami ta ɗan shiru tana tunanin ta inda za ta fara. Can ta ce, amma dai ba matar sarkin ku bace ba ko? Haɗa rai Magajiya ta ce, wace irin tambaya ce wannan? Baki ga kayan jikinta ba ne? Ko akwai masu sa kayan sarki bayan matansa? Anti Lami ta dafa kai, kanta na kasa, ta ce, amma dai ba ciki ne da ita ba ko? Kallanta Magajiya ta cikin halin ko in kula, ta girgiza kai cikin takaici sannan ta ce, da Allah, tsufa ya fara miki illa. Lami ta ɗago ta kalli Magajiya ta ce, Magajiya, wallahi ba haka bane. Lallai ki binciki yarinyar nan, kina me har ciki ya zauna a jikinta haka? Da alama ma cikin nan ya kai wata 4 in bai fi ba ma. Kanta ta juya ba tare da ta ɓata amsa ba, don ta kula neman take kawai ta kona mata rai. Lami ta kara matsowa ta ce, wallahi Allah da gaske nake. Magajiya, kin san dai da yanda nake da ke, kuma ma aikin san inda nake. In dai na gama ce da ciki ko wata ɗaya ne sai na gane. Lallai ta san da wannan sarai, sai dai ta yaya za ta ce ciki bayan yarinyar har yanzu sarki bai fara ba ruwana. Tunaninta ne ya tsaya, ta tuno san da ita kanta wancan satin daga yadda ta yi haske har take tsokanarta akan lallai gidan sarauta ya amshe ta, ganin yadda take kyau haka. Zumbur Magajiya ta mike cikin firgici, ta shiga kwallama wata baiwar ta kira, nan ta karaso da sauri. Baiwar ta zube a kasa. Magajiya ta ce, je ku shirya, zani bangaren Basira. Mamaki ne ya kama baiwar, don ta san Magajiya ba ta zuwa bangaren kowa, hatta bangaren mahaifiyar sarki sai ta shafa watanni bata leƙa ba. Basira kam tana dawowa daga gun Magajiya ta hau amai, don abincin da ta ci a can sam kawai dai ta tura ne, amma ba wai dan ranta ya so ba. Kwanciya ta yi akan gadon, don wani irin jiri take ji. Mai kula da ita tana kusa da ita, tana tambayar ta akan ta kira mata mai magani. Mai kula da ita tana kusa da ita, tambayar ta akan ta kira mata mai magani na gidan ne. Kai Basira ta jijjiga za ta yi magana, sai jin kirarin isowar Magajiya ta yi ana yi a kofarta. Da sauri ta mike ta ɗan gyara fuskarta sannan ta fito. Magajiya ta gane a zaune ta yi zama irin wanda ta saba. Tun da ta taho, Magajiya da Lami suka kuma kura mata ido, har kafar ta ce ta harɗe ta kusa faɗuwa. Da kyar ta karaso Magajiyan ta kalle ta cikin dabara ta ce, ya aka yi, ba kya jin daɗi ne? Kai ta girgiza alamar a'a. Baiwar da ke kula da ita ta matso ta zube a ƙasa ta ce, Magajiya, don Allah a kira mai bada magani ta duba uwar gijiyata, wallahi ba lafiya ce da ta ishe ta ba. Gaban Magajiya ne ya yi wani wawan faɗuwa, amma da yake isasshiya ce sai ta maske cikin gadara ta ce, je ki kira ta. Da sauri ta mike ta yi waje. Magajiya ta kalli Basira ta ce, na ɗauke ki kamar kanwata, ashe ke ba haka bane ba? Basira ta ɗago a hankali, ita kam
tana tsoron matar nan. Daurewa ta ce, ba wani abin damuwa ba ne, kawai dai na ci abincin da yawa ne a gunki. Magajiya ta kafe ta da ido, tsoro da fargaba ya cika mata ciki tab. Suna zaune a nan mai ba da magani ta shigo. Nan magajiya ta bata umarnin duba Basira. Hannunta ta kama ta duba tafin hannunta, ta zuba musu ido, ta sake ta, sannan ta buɗe idanuwanta na hagu, nan ma ta sake buɗe na dama. Tana gamawa ta zube a ƙasa tare da cewa, ina taya ki farin ciki ya ke magajiya, babu wani gabanki, ba wani bayanki, ke ce fitila wacce take haskaka gidan nan. Katse ta magajiya ta yi da cewa, ya ishe ni, faɗa min me ke damunta. Mai maganin ta yi murmushi tare da kara dukufar da kanta ta ce, Yarima Abdulmajid ya kusa samun kani ko kanwa, ina taya ki murna magajiya. Ai ba magajiya ba, kowa na gun sai da ya zaro ido. Ita kan Basira kasa kawai ta yi da kanta. Mamakin da ya rufe ta, gani ta yi magajiya ta mata alama da hannu akan ta matso kusa da ita. Nan ta taso ta iso, tana zuwa magajiya ta jawo ta, ta rungume ta tsam, ta ce, masha Allah, lallai kin yi abin kwatance a wannan masarautar, ba shakka ke din ta daban ce. Basira kam addu'a kawai take, dan gabanta sai faduwa yake yi. Magajiya ta sake ta, ta kalli mai magani ta ce, ki biyo ni ki amshi tukuicinki mai tsoka. Nan ta mike ta fito. Abin da zai baka mamaki, kan ka ce mai labari har ya cika gidan. Jakadiyar sarki kam tana jin wannan labarin, ta garzayo gun Basira, sai da ta tabbatar sannan ta tafi gunsa. Yana fada ta sa a sanar mai. Magajiya kam tana shiga ɗakinta, ta dafa kanta wanda ke sarawa, idanunta sun yi ja sosai. Lallai da ba dan tun tana karama an hana ta kuka ba, lallai da yau sai ta yi. Sai dai ita kam bata san kuka ba, ko da mahaifinta ya rasu bata yi ba. Lami ta kalla ta ce, a kira ya Hisham. Nan Lami ta yi waje da sauri ta aika a kira shi. Hisham na fada yana samun sakon kanwarsa, da sauri ya mike ya nemi izini ya taho. A waje ga mai maganin, hakan ya sa ya yi tunanin ko ba ta da lafiya ne. Murmushi ya yi sannan ya shiga. A tsaye ya ganta ta juya baya. Nan ya canza fuska cikin kalar damuwa, ya matso kusa da ita ya zauna ya ce, magajiya lafiya? Juyowa ta cikin takaici ta zauna a gun zamanta, sannan ta kalle shi ta ce, ciki gare ta. Cikin rashin fahimta ya ce, wa kenan? Lami ta yi karab ta ce, Basira amaryar sarki. Tashin hankali Hisham ya miƙe da sauri cikin tsananin mamaki da tsoro ya ce, ban gane ba magajiya, bakin ce bai kusance ta ba? Sosai ya damu, don babban burinsa bai wuce ya ga ɗansa akan mulki ba. Magajiya ta rinsa ido cikin takaici ta ce, jakadiya ce ta faɗa min. Shiru suka yi kafin daga bisani Hisham ya ce, ya zama dole a zub da cikin kafin ya yi kwari. Magajiya ta shiru sannan ta ce, a kira mata mai magani. Mai magani ta shigo cikin farin ciki gaban magajiya ta tsugunna. Magajiya ta kalle ta ta ce, shekarar ki nawa kina aiki a gidan nan? Cikin zumuɗi ta ce 40. Magajiya ta yi murmushi ta ce, muhallin zama fa? Ta ce, a wani ɗan ɗaki muke takura ni da mijina da 'ya'yana. Magajiya ta kalle ta ta ce, zubar da shi. Ɗaguwa ta yi da sauri ta ce, me fa? Hisham ya ce, ke kika dubo tana da ciki. Hakinki ne ki san yanda kika yi kika zubar da shi. In har kina son ki ci gaba da aikinki, kuma kina son mahallin zama mai kyau ke da iyalanki. Cikin tsoro ta ce, waziri tuba nake, amma ta yaya zan zubar da kwan sarki? Hisham ya ce, ruwanki ne ki bar shi. Sai dai 'ya'yanki ina tabbatar miki za su fuskanci gararin rayuwa, don ko aure ba su isa su yi ba in har sun zauna da ransu kenan. Cikin tsananin tashin hankali ta ɗago ta kalli Hisham. Lami ta ce, kina so mahaifiyarki da ke kwance ba lafiya ta rasa inda za ta zauna, ke kuma ki rasa sana'arki? Kai ta shiga girgizawa. Lami ta ci gaba, in har kina so bakin ciki ya kashe mahaifiyarki, kar ki abin da aka saki. Ganin ta rikice tana roko ya sa magajiya ta ce, kwana bakwai kacal na baki, ki tabbatar kin kawo min maganin mai karfin da zai tafi da cikin.
kar kuma ki tunanin ba zan gane ba dan sai na sa an kai gun mai maganin ya tabbatar da hakan. Kanta ta shiga ɗagawa nan aka sallame ta. Tana fita Lami ta ce za ta bi umarninmu. Magajiya ta juya kai ba ta ce komai ba. Magajiya ta sa aka nemo jakadiya, sai dai sama ko kasa an neme ta an rasa. Ta ɓata don ba ta gidan sam. Wannan kenan. Sarki kam yana tasowa daga fada yana a kira mai Basira dan da shi ya so zuwa ma, sai Barde ya ce in ya je za a yi tunanin ya fi son Basira ne, wanda hakan zai sa matan su fara tsanarta. Farin cikinsa ma yau kwananta ne tun da ya yi sallah, ya kasa tsaye ya kasa zaune, sai je ka dawo yake ta yi. Yana nan a tsaye har ta iso. Tana shigowa tun bata karasa ciki ba, cikin ɗakin ba, ya karaso ya rungume ta tsam. Wani irin nishaɗi da jin daɗi na ratsa shi. Bayan ta zauna ya sa hannunsa a kan cikinta cikin tsananin murna. Ita kam kanta na kasa tana murmushin cikin tsananin farin ciki. Ya ce insha Allah, in Allah ya sauke ki lafiya, in har mace kika haifa, zan sa mata suna Fatima Zara, wato 'yar manzon Allah. In har kuma namiji ne, zan sa mai Abu Turab. Cikin muryarta mai sanyi ta ce har ka zaɓi suna? Yana murmushi ya ce sunayen da na fi so kenan, haka kuma fata na in ga na saka waɗannan sunayen. Murmushi ta yi, sannan ta ce me yasa baka sa ma ɗanka na farko ba? Ya ce ai shi magajiya ne shi yasa. Amin ya ce ai shi magaji ne shi yasa na sa mai Abdulmajid. Tun daga kan mahaifinmu ake sa ma magaji Abdul a gaba. Murmushi ta yi, sannan ta kara sadda kanta kasa. Daɗi ne ke ratsa shi, akan yasa ya kara jawo ta jikinsa. Lallai bai ji haka ba sanda magajiya za ta haifu. Yau jinsa yake daban. Lallai yana cikin farin ciki sosai sosai. Allah sarki Abu Turab team. Wannan kenan. Ta bayan ɓangaren, magajiya ta sa Anti Lami akan duk wani maganin da ta sani ko wani mai bada magani da ta sani, ta je ta amso mata maganin da zai kawar da wannan cikin. Babu makawa sai ta saka cikin nan ya bi shadda, don ita kan bata ga wanda ya isa ya haifu ba a gidan, don kuwa ba za ta taba iya jurar ganin yaro na yawo a gidan ba a matsayin dan wani ba nata ba. Basira tana kwance a ɗaki tun safe, ta kasa cin abinci. Sallamar baiwar ta ce wato Lantana ya sa ta miƙe zaune. Lantana ta karaso ta gaida ta, sannan ta ce ranki ya daɗe, magajiya ta aiko miki da magani da kuma abinci. Basira ta ce na ƙoshi Lantana, san bana jin cin abinci. Lantana ta matso ta ce kin san ba za ta ji daɗi ba in ta ji baki ci ba. Kin ga na jiya ma da ta aiko baki ci ba, sai da ta ji ba daɗi. Basira ta ce to ki ci mana. Idanu Lantana ta zaro ta ce so kike a yankin hukunci mai karfi? Magajiya ce fa ba wani ba. Za ta sake magana sai ga Anti Lami ta shigo, ba ko neman izini. Tana shigowa ta matso kusa da Basira, fuskar ta a sake sosai. ta ce haba yata, tashi ki daure ki ci mana, ko so kike hankalin mai martaba ya tashi? Da sauri Basira ta jijjiga kai alamar a'a. Anti Lami ta sa aka kawo abincin da kanta ta bata, sai da ta ga ta ci sosai, sannan ta bata maganin da aka kira shi da sunan maganin da zai sa ta ji karfin jikinta. Ta daɗe a zaune, ganin Basira ma baccinta take, shi yasa ta fita daga ɗakin. Zaune take gaban magajiya, wacce ita ma shiru tai tana tunani. Can Anti Lami ta ce amma mai maganin nan na Kandu ya raina min hankali, sai fa da ya tabbatar min cikin minti 15 za ta fara fitsari akai-akai. In har na ga haka, in ba ta kwana ɗaya cikin zai zube, don dama na ci ne ya ba da wanda zai ɗau lokaci kafin cikin ya zube kar a gane. Magajiya ta yi tsaki ta ce me ya yake yi? Da sauri Lami ta ce ya tafi an so wani maganin. Magajiya ta ce ita fa matar nan ga gidan nan. Lami ta ce ita kuma ta ce a bata zuwa gobe. Magajiya ta yi ɗan tsaki ta ce ni fa bana son jan abin nan, dan ji nake kamar akan bushiya nake zaune. Lami ta matso ta ce karki damu yata,
Wani kallo magajiya ta mata wanda ya sa ta yi shiru. Kanta magajiya ta juya gefe sannan ta ce, kayan abincin da na aika ya kare ne? Lami ta ɗaga kai. Magajiya ta ce, zan aika da wani amma sai hankalina ya dawo jikina, don dama ta sani da zaran ta ji Lami ta fara cewa ‘yata ta san abu take nema. Basira kam ta fahimci magajiya ce kawai ke santa a matan sarki, don su kirikiri suke nuna mata kishin cikin nan. Don haka duk abin da aka aiko mata daga ɓangaren magajiya ba ta wani kokonto take ci. Mahaifiyar sarki wacce ta tsufa ita ma ba ta gazawa gun aiko ma Basira kayan marmari. Shi kam gogon wato sarki kullum sai ya yi aiki sau 3 akan a dubo lafiyarta. Wannan al'amari ya kara dugunzuma hankalin magajiya, don kuwa an sanar da ita to ita me yasa sanda aka ce tana da ciki baya mata wannan aikin. Tsanar Basira da abin da ke jikinta ya kara tsananta a ran magajiya. Yayanta ya dawo dauke da magunguna kala-kala, nan ya zauna ya malami bayanan komai, nan ita kuma ta shiga yin hidimominta. A ranar da aka fara bata maganin, an saka mata shi ne a cikin miyar kubewa danya. San tuwo da take yi sa ta ci tuwon nan sosai, sai dai me tun da ta kwanta bacci take juyi akan gado. Tsananin ciwo da marar take yi yasa ta yi murkususu da sauri. Lantana ta fita ta karasa ɓangaren sarki nan ta aika a sanar mai. Ranar kwanan matarsa ce ta biyu, aiko faɗa mata bai yi ba, yayi waje da sauri. Sun iso ɓangaren Basira lokacin ciwon ya mata yawa, don ta faɗo ma daga gado. Jini ne ya fara zubo mata, wanda hakan ya sa hankalinta ya yi tsananin tashi. Sai dai tsananin ciwon da take ji ya sa ta kasa magana. Shigowar sarki ne ya sa ta daure ta fara kokarin miƙewa. Da sauri ya karaso ya rungume ta jikinsa. Hawaye ne kawai ke zubo mata. A hankali take cewa, shikenan cikin nan ya tafi, shikenan ni kam na baka kunya. Hannu ya sa da sauri ya toshe mata bakinta, sannan ya kara jawo ta jikinsa. Ɗaya daga cikin bayin Basira wacce magajiya ce ta turo ta ɓangaren don kai mata rahoto. Da sauri ta zame jikinta ta yi ɓangaren magajiya. Wannan kenan. Tana shiga ta zayyane ma Lami halin da ake ciki. Da sauri Lami ta shiga cikin ta sanar da ita. A jir zuciya magajiya ta ce, yau da alama zan samu bacci mai daɗi. Lami ta saki dariya ta ce, ni kuma gobe za a sallame ni ko? Kanta ta juya gefe bata amsa mata ba, sai murmushin jin daɗi da ta sake. Basira kam tana jikin sarki, ganin ciwon ya lafa yasa ya kira Lantana ya ce ta taimaka mata ta gyara jikinta. Basira tana miƙewa Lantana ta ga yanda jini ya zuba sosai. Salati ta shiga yi. Sarki ya kalli gun don har shi ma ya ɓata shi. Lantana ya kalla ya mata alama da ido akan ta yi shiru, akan ya sa ta yi shiru. Ita kan Basira hawaye kawai take yi. Shiru yayi. Bayan sun shiga banɗaki, jiya idanuwansa na neman canzawa. Kallon jinin yayi, yana jin wani abu na taso mai na bakin ciki. Ba shakka ya sa rai sosai akan cikin nan. Yana nan a zaune. Lantana ta fito ta ɗebi kaya ta koma can, sai ga su sun fito. Kuka sosai Basira take yi, wai tana ba shi hakuri. Me kewa ya je kusa da ita ya jawo ta jikinsa ya ce, karki damu, Allah zai ba mu wani. Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya daure ya yi murmushi ya ce, ki shirya gobe in sa a mai da ke gida gun Amadu. In kin warware sai in sa a dawo da ke. Kallonsa ta yi cikin mamaki ta ce, akan me? Saka ta kai. Dariya ya yi sannan ya ce, wani irin saki kuma? Amin. Kallonsa ta yi cikin mamaki ta ce, akan me saka ta kai? Dariya ya yi sannan ya ce, wani irin saki kuma? Ai ba saki a aurenmu. Cewa na yi dai ki je inda za ki samu kulawa sosai, sannan za a dinga ɗebe miki kewa. Sai ku shirya ku tafi da Lantana. Murmushi ta yi sannan ta sunkuyar da kanta kasa. Magajiya kan an tabbatar mata ciki ya zube, shi ne ma dalilin tafiyar ta gida. Nan ta aiko mata da kaya kala-kala wai ta kai gida. Masu murna na yi, masu bakin ciki na yi na tafiyar cikin nan. Sarki ya cika musu mota da kayan abinci, ya kuma bata kuɗi sosai. Ya ce zai zo, sai dai bai san yaushe ba. Sun shirya sun kama hanya. Matar Amadu kam
bata yarda cikin nan ya tafi ba. Ita kanta Basira ganin cikinta na kara tasowa yasa ta san cikin na nan, sai dai bayan da za ta yi ta sanar da sarki tun da dai ba salula babu kuma wanda za ta aika, sai dai ta zauna zuba ido akan sanda zai zo. Matar Ahmadu da shi Ahmadun tun da suka ga cikin Basira na nan suka ɗaura himma sosai na kula da ita, haka malantana sosai take kula da Basira. Wannan kenan. Lalle ba ciki bai zubi ba. Ku dai ci gaba da bibiyan ɗan naku ɗan Salman dai kawai. Wannan kenan shiru-shiru ba sarki ba labarinsa, wanda hakan ya kara ɗaga ma Ahmadu rai. Gashi lokacin Basira cikinta ya kai wata 9, ganin kar Basira ta haifu ba tare da sarki ya san komai ba, yasa Ahmadu ya shirya tsaf ya nufi garin Zaria a Akori Kura. Sai yammalis suka isa gidan sarki ya wuce. A ɓangaren mai martaba kuwa ayyuka sun caɓe mai a fada, wanda ya rasa yanda zai yi. Ya so ya aika a je a duba Basira, sai dai Barde ya bashi shawara akan ya kara jingirtawa ganin kar a gane tsananin son da yake mata, wanda kan iya jawo mata tsangwama in ta dawo. Yau ma kamar kullum yana zaune a fada ana ta fama kawo kara yana hukunci, wasu kuma neman taimako suka zo yi, wasu kuma sulhu da dai sauransu. Ganin yamma ta yi sosai yasa ya sallami kowa akan a dawo gobe. Shigowar bafadansa ne yasa ya kalle shi. Bafadan ya sanar da shi zuwan abokin nasa kuma sirikinsa, nan ya bashi izini da sauri. Ahmadu ya shigo kansa na kasa, sai da ya gaida shi tukunnan sarki ya nemi a basu guri. Suna fita ya kalli Ahmadu ya ce, Ahmadu ka ji ni shiru ko? Wallahi al'amara ne suka caɓe min gaba ɗaya. Ahmadu ya ce ba komai, sannan ya ɗora da cewa dama zuwa ne na sanar da kai Basira ta shiga watan haifuwa. Mamaki ne kama shi wanda sai da ya bayyana akan fuskarsa. Ya ce haifuwa kamar ya? Ahmadu ya yi murmushi ya ce ai cikin bai zube ba. Miƙewa ya ga sarki ya yi da sauri ya shiga matsa hannayensa, ya ma rasa mai zai yi, can ya matso kusa da Ahmadu ya ɗaga shi tsaye ya rungume shi kam, ya ce Basira ta kusa haifuwa kenan? Ahmadu ya yi murmushi ya ce kwarai kuwa, dan ta ma shiga watan haifuwa yau ko gobe. Ni ma sai da matata ta sanar da ni ta kula Basira ta kusa haifuwa, sannan na ce to ya zama dole yanzu kam in zo in sanar da kai. Abin mamaki kwalla ne ya taru a idon sarki, hannu ya ɗaga ya shiga gode ma Allah. Abin mamaki fadawa da bayansa da ke waje nan aka fara zamewa kaɗan an tafi kai gulma. Wannan kenan. Ahmadu ya yi dariya ya ce kai da kake fama da aiki sai dai ka tura kawai a ɗauko ta. Shiru yayi yana tunani can ya ce ka kwana anan zuwa gobe zan san yanda za a yi. Magajiya tana zaune zance ya zo mata, tashin hankali da ba a kwatanta shi. Ba shakka tashin hankalin da ta shiga ya wuce duk yanda mai saurari zai yi tunani. Tana nan tsaye jitau, jiri ma na neman ɗibanta. Hisham kam ba kanta, don kuwa magana rabi ce. Tsantsan tashin hankalin da ya shiga ya wuce misali. Gun magajiya ya taho a sukwane, sun yi jigum su biyu a ɗaki. Can magajiya ta ɗan ajiyar zuciya, sannan ta kalli Hisham ta ce duk laifinka ne, kai ne ka tabbatar min maganin nan ba karya ko wasa a ciki. Hisham ya yi shiru can ya ce duk ba wannan bane abin yi, yanda za mu yi yanzu shine abin yi. Magajiya ta yi shiru tana tunani. Hisham ya ce ba fa zai yiwu mu bari a haifi yaron nan ba. Ina ma mace ce da sauki, to amma ina muka sani. Magajiya cikin kufula ta ce aikin gama ai ya riga ya gama, kana ji an ce ta shiga watan haifuwa. Da sauri Hisham ya ce to sai me, ai ko haifarsa ta yi sai mun halaka shi. Kura mai ido ta yi can ta ce kisa kake so me kenan? Hisham ya share zufa sannan ya ce ai dadin ma kisa ne, in kuma kina ganin ba wani abu to shikenan, kin fi kowa sanin Abdulsamad haka kawai ba zai ba Abdulmajid mulki ba dan yana na fari ko yana ɗanki ba. Shiru tai tana tunani kafin ta ce ba na son irin wannan magana, ka fita ka bani guri, in na gama yanke hukunci zan kira ka.
miƙewa ya fice rai a ɓace. Magajiya ta daɗe tana tunani kafin daga bisani ta miƙe ta fito. Ɓangaren sarki ta nufa, yana turakarsa banda farin ciki ba abin da yake yi. Neman izini da aka yi akan isowar magajiya ya sa ya ɗan haɗe abin da ke fuskarsa. Magajiya ta shigo cikin tafiyarta ta isa, zama ta a inda ta saba zama, sannan ta kalle shi ta ce, ina cikin tsananin farin ciki mai martaba. Na san ban kai ka ba, amma na tabbata ina bayan ka. Murmushi ne ya bayyana a fuskarsa na tsananin farin ciki. Ya ce, na gode magajiya. Murmushi ita ma ta yi, sannan ta ce, ka gode da me? Abin da za a haifa kamar ɗana ko ‘yata ne. Zan kula da abin da aka haifa kamar ni ce na haife su. Kallanta sarki yayi, sai dai yau idanunsa ya rufe, har ransa yake jin daɗin maganarta. Magajiya ganin ta kamo lagonsa ta ci gaba, shine nake tunanin kai ka zauna saboda hidimar da ke gabanka. In ya so waziri sai ya je ya taho da ita.